da duk halittun Allah ba a yi mai ƙarfin aluwa Kufar nan ta gari na ɗan tuna da kaɗan jirgige da ita kan riga garkuwa ja mu je sarkinmu ba in na je zan duba ayyukan da Imam Ali yayi sai na ji ni ina tuma kamar ba ni ne ba ma yari kuka in zube in ta kewar alu ba kawai mai yana bakaratan Imam Ali shugaba ya kai fada na inda rabbana bawa la Imam Ali sunansa da yaddar ilahu sunansa ne masu jina ko ku so ni ko kar ku yabe ni to ina da shaida muku Imam Ali ogan mu ne ya jina nai ina san Imam Ali sayyadi kan a ce mun ga abun da Ali yayo haka ne tani sanni namijin rabbana ja mu je Ali mai gida ni akan ka Imam Ali su ce mun ba magani Ali girma da kansa to bawanka ne in ana maganar Imam Ali kowa babu ne ka taruwa tasu namijin rambana ja da kai wallaya Ali dole a fadini ya Ali sun takura ni dan ni naka ne albishir zamma Imam Ali ko da ubansu ne ya na rike ka Imam Ali namijin Allah ne duk ya